Amma wai me yasa Adda'u ba shi da hankali ne Sadiq? Jalila ina son ki. Kana so na Sadiq? Ƙwarai da gaske. Idan ban gaya miki ba, zan iya samun kaina a matsala. Me yasa baka gaya min da wuri ba? Me yasa sai da na kamu da son Adda'u sannan zaka gaya min? Adda'u kuma? Sadiq, ina son Adda'u sanda ban taɓa yi ma wani namiji a doron duniya ba. Sadiq, a kwanakin baya na so ka sosai, amma sai na lura kai baka so na. Idan ma kana so na kai ba gwarzo bane a cikin maza, domin wani yana baka tsoro. Kana da yarinta, a shekaru kai ne namijin da ya dace da ni, amma zuciyarka ba irin ta mazan da nake so bane. Na kamu da soyayya da Adda'u ne saboda yana da irin zuciyar da nake so. Adda'u baya shakka ko shayi ya fito ya gaya wa duniya cewa yana so na. Yana ƙoƙarin kare min mutunci a duk inda nake. Ya fifita damuwata akan tasa. Daɗin daɗawa yana ɗaya daga cikin mutanen da suke kishi akan abin da suke so. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da mace take so, ta samu mutumin da yake ƙaunarta, mai kishi, mai kuma jajircewa akan abin da take so. Na tabbatar ba kowane saurayi bane zai iya abin da Adda'u yake yi a kaina. Ba zan ce ba na son ka ba, saboda ban san abin da gobe za ta haifar ba. Amma dai ka sani, na shirya karɓar duk wani ƙalubale akan Adda'u. Jalila, kina da hujja, amma ki sani ana so mace ta samu miji nagari ba don komai ba saboda 'ya'yan da za ta haifa. Na sani Sadiq, mantuwa ce da mafi yawan mutane. Shirya ta Allah ba ta ƙarewa, don haka shi ma ina yi masa fatan shirya. Amma ya zaki da shekarunsa? Kai ne kake kallon sa haka, amma ni saɓanin haka nake kallon sa. A wannan lokacin Sadiq, ba na jin zan iya rayuwa da kowa idan ba shi ba. Jalila. Shinga, dakata. Dan na san me ke tafi da ki. In dai magana akan Adda'u ne ki tafi ki bani guri. To bari ki jin gaya miki. Matukar ina numfashi a duniyar nan wallahi ba zan bari ki aure Adda'u ba. Oh, Adda'u bawan Allah. Shi ko me ya tsare wa mutane haka? Na kasa natsuwa Jalila. Na kasa fahimtar ina rayuwa ta talusa a kanki. Haka Allah yake. Idan kai haƙuri da jarabtin da ya yi ma, sai ya canja maka da abin da ya fi alkhairi. Jalila, iya abin da zaki gaya min kenan. Gaskiya tana da ɗaci, kuma ba kowa ne yake son jin ta ba. Me yasa kake ƙoƙarin cutar da kanka? Bayan na gaya maka ina da inda alƙiblata take. Me yasa kake son ɓata wa kanka lokaci? Bayan na san ba za ka rasa wani abin da za ka je ka yi ba. Ba na so ka zama ɗaya daga cikin mutanen da kare ya cinye wa zuciya. Ma'ana, irin mutanen da za a ce ba a son su amma kuma su nace. Ka yi haƙuri. Ina gaya maka wannan maganar ne domin kai zuciya ka daina kula ni. Ba na ƙin ka a matsayinka na musulmi, amma kuma ba na son ka a matsayin so na soyayya. Sanadin wani wanda sai ya kasance a damuwa. Sai idan sai ya kulla baya ganin hanyar ruwa. Mai ya san ya so sa girma na ka damuwa. A ƙudura ka sa ‘ya'ya na ka damuwa. A ƙudura maman kama kuma ta shiga damuwa. Ƙudura kai ma kanka kana kuma damuwa. Kudura yanayin saƙon Allah. Amin wa alaikum. Uwata ta kaina ko ko in ce kakata ta kaina. Sannu da aiki. Da girke na. Baba. Na'am. Sannu. Yawwa. Sagir kenan. Na ga yau ka shigo cikin gidan nan da farin ciki da fara'a da annashuwa. Lafiya me ya faru? Babu dole ai. Result nawa ne fa fito na makaranta. Result. Menene result kuma? Sakamakon karatu kenan kuma daga shi sai aiki. To Allah ya albarka.
To kuma ai yanzu tun da aka kamu result din nan, ai kuma sai aure. Aure baba? Mana. Yaushe aka gama karatun, yaushe aka samu aiki na kuma aure? Ai sai gaba baba. Ai auren shine gaba da aikin. A'a gaskiya baba, sai na samu aiki sai in samu matar aure. Da ina tunanin jikata in kawo ta a haɗa ku. Zai hana ki ɗauko jikokin naki nan mana baba, sai a shigar da su makaranta, kin gafi ai. A kawo su nan gidan a sa su a makaranta. Wannan makarantar taku ta shakiyanci. Ilimin ya mace fa yana da amfani sosai a cikin al'umma baba. To, ai ilimin ne na 'ya'ya mata su girma su girma su girma. Har ma kuma daga ƙarshe ma su rasa mijin. Ba zan yadda ba. A koya musu wannan shakiyancin ba zai yi ba. Baba kenan, baba mutanen da. Amma yana da kyau karatu wallahi baba. To, sagir kenan. Wannan jikoki nawa. Jas ba daɗi, ukur ba daɗi? To. Yawwa, Safiya. Wai me yasa kika zo gidanmu kike faɗa min cewa idan har wai na aure Adda'u sai dai bayan mutuwarki? Haba Jalila, bai kamata ba a ce ni zan ke hango miki gobanki ba. Kada fa ki manta, kin san Adda'u, ni ma na san shi. Adda'u ba mutumin kirki bane ba. Me za ki yi da shi? Kenan kin san gaibu? A'a, ni ban san gaibu ba. Kwata da kika ce baki san gaibu ba. Amma ki sani, shi shirya na Allah ne. Kuma ina nan ina roƙon masa Allah ya shirya shi. Sannan kin san aure yana gyara mutum. Don haka bayan auren mun Allah yadda zan gyara shi. Haba Jalila, wai me kike hanga a gurin wancan tsohon ne da har kika yi zurfi a cikin soyayyarsa? Tsohon mutum ne? Kin ga, dakata. Kin san ke aminiya ta ce. Idan har ba za ki taya ni san abin da nake so ba kamar yadda na gaya miki a baya, to babu abin da ya shafe ki da sabgata. Kin ga tafiyata. Mai ya sanya so sa girma na ka damuwa. Maman ta ki ta yadda kenan da zancen ko? Ba ta yadda ba ne, shi yasa kaga ban dawo ba. To shikenan, yanzu da bata yadda ba, ke a naki tunanin a matsayin ki na yarinya ya za a yi? Babe, na ce maka kai ma mu gudu mu je mu yi auren nan sai mu dawo, amma ina ta faɗa maka kana yi gani kai baka yadda sai ka ce wani yaro. Ba shafa. Yanzu ko yaƙi ne tashi aka ce an ganni ina gudu, ina ga ai na ɗan yi abin kunya na ci baya. Bari a ce wai na ɗauki wata ƴar tsako yarinya kamar ke, wai mun gudu, to mun gudu a je ina? Ni ne fa mai ɗora mutane akan hanya, kuma sai a ganni kuma ni ne haba hajiya, ai abin ki dai sake wani tunani. To amma babe, mutane nawa ne suka gudu suka je suka yi auren su suka dawo, kuma suna dawowa an haƙura, mu ma kaga ai sai mu gudu mu je mu. To kin ga ke da kanki ma yanzu kin ruɗe. Kin ce ban gudu ba, kuma ina abu kamar yaro. Da can kuma kin ce tsoho, kuma kin ce yaro. To wanne ne ni? Babe, ni dai gaskiya gani nake kaman baka so na. Ba shafa. Ai soyayya ta masu hankali daban, ta mahaukata daban. In gani yanzu ina da hankali. Soyayya wadda zan yi yanzu ta wuce hankali sai soyayyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, amma ba ta mutum ba. Sai kin gane. To ni dai na gama iya tunani na, kai me ka hango mana? To mafita ne a guri na. Ki yi haƙuri, a ɓoye akwai abin da ni tunani na da inda nake so in ɗora ki bari kyala Allah ya mulkin sa a hankali har a zo lokaci. Yanzu da ke da mamaki gaba ɗaya ba za ku iya rabin tunanin da nake yi ba a matsayin ku na mata. Don haka ki yi haƙuri har Allah ya kai mu lokacin da na faɗa miki, za ki gane abin da duk nake nufi. Duk abin da ya wuce za ki gano me nake nufi. To ki rike kuruce ki, ni kuma in rike girma na da tsufana. Kin gane? Idan kina nan in kin sake tunani, kya zo in dora ki a hanyar da ya kamata. Na tafi. Kai ta jiran mace sai ka ce wani abu ne, ke fatan nan ba sake miki za a yi, me hoto. Ba zan je ba.
Na fasa. Abadan Allah. Birki, ki shiga gida ki je ki ta zama kamar ta zafa ta zaki. Awa nawa ina jiran ki. Wai me yasa wani ne gidan Hafsa mai ta rigima ne kullum kuma gaba ɗaya da fara shirin nan nawa. Ban fi awa biyu ba na fito ina ta sauri in zo. Kuma kwalliyar nan kada ke yi wa. Awa biyu ma kika ce? Mana. To ki yi lissafi. A awa biyun da kike magana. Idan da tafiya muka yi, da yanzu za mu iya zuwa mu je dawo a cikin awa biyu. Haka ne, amma dai ni ba shi kuɗin nan idan muka je muka karɓo, ka riga ka sani ribar ka ce. Zan ci gaba da ciyar da mu da ni da kai. Bilkisu, wallahi ba zan je ba, in dai ciyarwa ce daga yau, ki daina ciyar da mu. Na san rantsuwa ne wallahi, na sani. To gaskiya idan ba za ka je ba, ni ka bar ni na je, saboda ni ba zan iya ci gaba da zama da kai a cikin wannan halin ba. Ga mafita mun samu amma ka ce ba za mu je ba, to gaskiya ba zan iya wannan rayuwar ba gaskiya. To shikenan, wallahi ni da ke sai in ga waye mai iko. Idan kai min haka, gaskiya baka min adalci. Au, Allah, ni nan da kika tsaye da ni a nan adalci kika yi mun? Na ce adalci kika yi ne da kika tsaye da ni a nan gurin? Kin ga Bilki, abin da nake so da ke, wallahi mu koma gida da ke. In kuma har kika ki, wallahi zamana da ke zai kare. Na ce da ke ba zan je ba. Sai Allah ka yago. Ki sani wani lokaci abin da kake so baya zai ma alkhairi. Yaya, addawa alkhairi ne a waje. Kada ki bari so ya sa ki faɗa hannun mutumin da bai san darajar mutane ba. Ka taɓa mu'amala da shi ne? Amma na san wani abu daga cikin halayensa. Yaya, bayan aure zan canja shi. Yanzu kina da ki aure mutumin da yake da ƴaƴa irin ki ko sama da ke? Ai shi aure ba ruwansa da tsufa, domin ba a kaina aka fara auren tsoho ba. Amma yawanci wanda suke auren da ciki suna aure su dan suna da kuɗi ne. Yaya, ina so a kaina a samu canji. Na yadda na zauna da shi duk da talaucinsa. Ina son sa na yadda in zauna da shi ko da ko zai ciyar da ni sau ɗaya a rana. Ina so wannan ya zama izina ga wasu 'yan matan. Shi aure babu abin da ya fi zaman lafiya a cikinsa. Kuma idan har zan yi aure domin dukiya, ina da tabbacin duk ranar da mijina ya samu kariyar arziki zan rabu da shi. Don haka ina so na yi aure da zuciya ɗaya. Ina so in samu kulawa a cikin gidan mijina, shi yasa nake son aure Adda'u. Ina da yaƙinin duk talaucinsa zan samu soyayyar da nake nema a wajensa. Ka yi haƙuri yaya. Na barka lafiya. Gaskiya zai yi wahala babanki ya yarda da wannan zaɓin naki, kuma ke ma dai kin sani. Wannan shine dalilin da yasa na zo wurinki akan yacce za su fuskanci muhimmancin abin da nake so na yi. Ke ma je Jalila, me ya kai ki son mutumin da ba mutunci ne da shi ba? Ke dai anti ki bar Allah da ikonsa kawai. Wannan shi ya kaddara min haka. To ni dai yanzu duk abin da zan ce miki zai iya zama ƙarya. Don haka ki bani lokaci zan sanya zan yi. Dan Allah anti ki taimaka min. Kar ki damu. Insha Allahu zan duba an gani. To. Aisha? Na'am baba. San da aiki. Yawa sannu. To. Ni ku Aisha? Me zai hana? Kamar inda nake aiki a gidanku. In kawo jikoki na nima ki koya musu wannan ɗinkin. Ha baba ni ma yaushe na iya ɗinkin kuma Asabar da Lahadi ne kawai nake da lokaci. Haka ne Aisha. Amma aikin fisu tunda dai su yanzu ba iyawa su kai ba. Haka ne. Aisha, zan baki shawara. Da kin aje wannan karatun da kike, ki nemi miji ki aure, shi ya fiye miki. Na aje karatu kuma baba? Gaskiya baba ina ganin lokaci na bai ba. Domin yanzu ni ko na ba ma jikoki na umarnin cewa su fito da miji. Dan in ba su fito da miji ba, kowane iri ina iya hada su da shi. Kai gaskiya baba wannan tunanin naki irin tunanin mutan da ne. Ke ma haka zaki ce? Shikenan. Bari in je in ci gaba da aiki. To Allah ya taimaka. Amin amin.
mai ya sanya sosa girma na ka damuwa. A ƙudura ka sa ‘ya'ya na ka damuwa. Sadiq. Na Madawu. Da Allah ka yi haƙuri, na yi maka mummunan fahimta game da Jalila. Sai yanzu na fahimci ashe babu komai a tsakanin. Babu komai don wannan ne. Amma sai dai yanzu lokaci yayi da zan faɗa maka gaskiya abin da yake tsakanina da Jalila. Ta mecece ba? A iya sani na Jalila ba ta son ka. Ina so ka sani Jalila ni take so don ta faɗa min hakan. Ba na so ka ci gaba da yi mata bautar da ba ta da amfani. Sadiq, kana nema ka fusata. Abin da yake a ranka shine kake nema ka gaya mu? To idan baka sani ba ka sani. Jalila ni take so. Yanzu haka zancen aurenmu da ita yana kan hanya. Kuma ina so ka sani. Na rantse da Ubangijin da ya ba mu ikon tsayuwa da ni da kai. Idan na ƙara ganin ka da Jalila, wallahi sai na halaka ka. In kuma kana musu, ka gwada.